aje ana fisa nagode fa da irin taimakon da kike mu a ba da gode da irin taimakon da kike mu kin ga wannan bikin ƴaƴanki ne duk wani abin da kika san ya kamata a yi duk yana hannunki insha Allah kake damu yadda kika san zan yi ma ƴaƴana haka zan ma ƴaƴanki zan shiga in fita in ga an gama auren nan lafiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya bar zumunci sai dai ni damuwa na mutada abu daya ne ta kin ga ƴaƴan nan nawa suna zaune a gida ba su samu sun yi aure ba sun gama makaranta a London a su gama makaranta a America akwai daya mara ta yi makaranta a Madina ta gama dukkan su hakan nan suna zaune ba mazajin aure da so samu ne in ga kowa ya shiga gidanta Hajiya Nafisa ai laifinki ne to menene laifina ne kin san hanyar da nabi na sawa ƴaƴana mazajin aure kuwa to a shafa mu ko ta kungiya da aikin ta kenan hada aure na ƴaƴan manya da ƴaƴan talakawa abadan Allah wallahi to ina ku na sani a ina suke wannan ita ce namba ita ce kadai namban da ake samun su to bari ki gani bari dauko ta assalamu alaikum barista namban ku ne ina ne ma aka ce address naku Number 69 Casino Road Kano to gani nan ina zuwa bari ki gani haji a'a ina zuwa